sanya sa a garin ne yanzu na kusa
ga mashin din da na wuce shine gashi ya zo ya same ni ga kadan gatta nake fada. Yawa wannan layin kun gani shi ma gashi wani yanta daga hannun dama cikin gari ya shiga. Irin wayannan layukan za ku rinka ganin su da yawa, wanda ya shigo da wanda ya fito, da wanda ya shigo da wanda ya fito, duk garuruwa ne kuna gani daga gefe na anguwa ce kenan. Garin turari biyar din ne farkon shigan shi ne nan. Yawa yanzu haka muna wannan layin da ya keta ta tsakiyar gari. Zan ɗan bi shi da nan mintutuka haka zan bi zan sauka cikin gari. Gwara duk gari ne yanzu wannan hanyar ce a sama take. Ina tafiya hankali ne, wancan mai motan ya hasara, mai wancan motan Audi ya hasara ne yanzu ya wuce ni. Bayi kenan na shiga gari na tafiya a hankali. Gadace za mu hau nan kenan, wani kankiri a nan wanda shi ne wanda asali ake ce ba turari biyar.